ƙaunar daraja da isar da ba a furta ta mai kwazo. Da kai ya samu wa billahi in kai kira dole sai an zo. Duk masoyin ka yayi dace ka ƙara mu ƙaunar ka cikar muhabba mu sha mu daɗa. Shugaba kai muke wayabo ka wuce duk bari wallahi sai abin da ka so a faɗa. Ya mabba usiru kairul kaliki ba abin da ya ɓoye ma. Fili da ɓuyan ka Allah ne kai ne hakikar saya kake ma. A gane hakan ka ƙarya ne a san ka ba a sanin ka kuma. Har yanzu an kasa tantance yadda kake manzan Allah bare a kai ga ajin mafaɗa. Taskar da Allah yake banta kai ne a kai ga kanan a kama. Mafi cikar kyau da daidaita ƙure misalin misali ma. Kamar da ba a gane ta da kanka kan so saman da sama. Yaya abin yake na rikice in za a gane ka to tabbas za a gane Allah hakan ya faɗa. Shugaba kai kake a gaba kowa a bayan ka yake da kai ake wucewa akai gun kaiwa inda kai ne su farka akai. Kai ne a nan kai ne can din aikin ka ne sai kai. Wallahi mun kasa tantance da kai da Allah waye sarkin kai ne a shishi akai mu fada. Shugaba kai muke wayabo ka wuce da bari wallahi sai abin da ka so a fada. Komai da koman Allah na ka nema aiki mu maimaita shi ma da kayi sanakan ne kai ne dalilin yi mai bauta. Madan ka ba san Allah da dole sai an fafata. Mai da Allah muke zance kai ne ka ganar da mu shi sarki ne da yanzu muke ta fada. Ina ta so in ce kai ne dukan shari'a tana kalla amma hakikar ka kai ne abin nufin zantai shi na. Ga 'yan uwa masu ƙaunar ka su gane kai ne cikar Allah. Allah a kai ne na ɗimauce ina irin ka Rasulallah ko babu da ke ta faɗa. Salam alaika Rasulallah, salam alaika Habiballah, salam alaika Nabiyallah, salam alaika Nurullah, salam ala khairu khalqillah, salam alaika Safiyallah, salam alaika Siradullah, salam alaika Babullah. Sallama nake maka amsa min dan sayyida Fatima Zahra. Sallama nake maka yarje mun ganin ka ya mai cikar lura. Tausaya mai cikar jin kai ga raunana ina ta bara. Ganin ka shine muradina. Yayin hijabai da sun ka katange manna kallon ka dan Allah. Shugaba kai muke wayabo ka wuce da bari wallahi sai abin da ka so a fada. Ne a farko sannan kai ne a ƙarshe muradina. Ba wani gefe da ya ware bai zama kai ba ta ko ta ina. Ka rushe shirka sai fulla sani ga dukkanin masana. A zaune koko ina kwance ka yarda in ta begen ka ka ƙara ban sirkan na faɗa. Kai na ce Allah yana gaidawa sha kirarin halitta kaf. Kai ne ka ganshi ya kalle ka kalla Allah a Allah dab. Da dab da shi har kuka yi hira ya so ka kaso shi zance tsaf. Da kai da shi ba a bambance sai dai a ce shi Allah ne kai ko masoyin sani ta faɗa. Wallahi annaba Allah ne kadai yake iya ma bege. Wane halitta na Allah ka yarda mun so ka ba waige. Ka karbi baitin mu in mun ma dan so muke maka mun dage. Domin isar sayyida ka ce ka yarda mu masu kauna ne gare ka dan faɗi ma ka faɗa. Shugaba kai muke wayabo ka wuce da fari wallahi sai abin da ka so a faɗa. Ina ta so in yaba ma na ka sama aiki ka mun ɗauki. Ka yarda domin isar nana batuli in ma ina ɗoki. Dukan haruffa na soyayya su
salatu na mu saurara ba mu yi komai ba roƙonmu ka yarda mi ma muka ƙara kira mu fada mu rarera yabanka ya rasulallah ka tausaya mana ka faɗa. Muna ta maimaita kalmar ne daɗi muke ji da shauƙinsa amma faɗar manzon Allah sai shehu barhama sirrinsa ba wata himma ya himmarsa da sansane muka gane so ya ba mu sirrin yabo mu faɗa. Shugaba kai muke wa yabo ka wuce rikari wallahi sai abin da ka so a faɗa. Kariya na buwayi akai Allah ya bar baje hajarsa escort yake maka annabar baitin da babi waye ya kai ne kun matsayi da cika mabuɗi na dastarsa kai ya damƙa wa komansa ashhadu anta rasulallah ba wanda za ya hana mu faɗa. Me za mu ce kanka ne manzon Allah ka zarce a furta ka tabbas mai furta daidai sai Allah hakikar ka roƙo muke yi ka tabbatar da mu cikin soyayyarka dan karamci na ummanka yaya hijabi mu kalle ka dan sayyadi ali mai mahada. Mai gani da ganin Allah mai sani da sanin Allah mai kira da kiran Allah mai fada da fadar Allah mai isa da isar Allah mai cika da cikar Allah mai shiga da shigar Allah mai zama da zaman Allah mai fita da fitar Allah. Shugaba kai ne a gaba shugaba abin yaba shugaba ba a san ka ba ban ji wanda ya kai ka ba ban ji mai matsayin ka ba ban ji mai kyau yana ka ba ban ji mai yayata ka ba ban ji mai kyautar ka ba ban ji mai tausan ka ba ban ji sirri yana ka ba ban ji nasaba ya taka ba wallahi komai da komai naka ne ikon ka mun fada. Shugaba kai muke wa yabo ka wuce rikari wallahi sai abin da ka so a fada. Mai yabo gunka Zainabu ambato ta barhama ga wasu ce mai yabo da kirari gare ka shugaba kalamun ce kai kiran mu zo Madina dan isar Fadima ka ce ni ta zuwa ka